sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Ni ne dai naku Mustapha Shida, wanda yau na zo muku da ainihin wani bidiyo da yake kunshe da wasu bayanai da kuma nasarori da na samu kama daga January 1st zuwa yau 13 ga watan February. So bidiyon nan yana ɗauke da fa'idodi da muke amfani da shi, muke amfani da lokaci da kuma phone ɗinmu, muke amfani da social media namu kama daga Facebook, Twitter, Instagram da kuma WhatsApp ke generating kuɗi a koda yaushe. Wato ina amfani da platform kusan da dama, amma platform ɗin da na fi amfani da shi shine platform ɗin da nake yawan samun kuɗi a Mulabox. Shi ne za ku ga yawancin videos ɗina za ku ga sun fi ƙarfi a ta Mulabox, ba don wani abu sai don platform ne da nake yawan samun kuɗi a wannan platform ne. Don haka wannan bidiyo nawa yana kunshe da abubuwan da yau za ku gani na al'ayi. Sau da dama mutane da dama za ka ji suna cewa scam ne, wasu suna cewa ƙarya ce, wasu suna cewa ta yaya zan na samun kuɗi a Facebook 1,600, ta yaya zan na samun 1,120 a kowane rana, wani ya ce ta yaya zai na samun Naira 560 kowane rana. Wanda baka gwada ba, ni da kai idan muka ce sai mun ga wanda yake yi gashi nan ɗan gari na ne, ko ɗan gidanmu ne, ko ɗan anguwanmu ne, ko ɗan makarantarmu ne, kafin mu fara wani abu irin wannan, to da lallai ba za ka taɓa sayan abu da wannan wayan naka online ba. Yau an waye gari, kada ku manta, za ka iya buga kuɗinka nan take, ka zaɓi wando, ka zaɓi komai, ka saya online, ba ka ga wanda yake sayarwa ba. Amma da ka saba sai a kasuwan ma mutumin da ka je yau ka je gurinsa, za ka iya ƙara komawa wurinsa ka ƙara siyan abun da ka saya jiya. So mu gane cewa lallai business da dama ana samun kuɗi, ba sai kaga wanda yake yin wannan business ido da ido ba. Yau gani nan tafe da abubuwa wanda zai baka mamaki, abubuwan da kuma abun mamaki bane a rayuwar mutum, domin harkar technology ta canja komai yanzu, komai ya koma online. Idan baka manta ba, kasuwanni da dama sun koma online, abubuwa da dama za ka saye su baka taba ganin wanda yake sayarwa ba, sai dai ku yi waya ko ta email ɗinka ko ta wani lambar waya, ya maka text, ka gaya masa adresinka, ya tura maka kuma wannan abun ya je wurinka. Yau a manyan birane an wayi gari, mukan zo a nan Lagos yanzu za mu processing mashin ko mota ma ta zo har kofar gidan da kake. Najeriya mun kai ga wannan wurin a yanzu, wanda ba ka da matsala a yayin da kake. Idan ba a yi, nan gaban Allah da komai zai zama daidai. Yau an wayi gari ko wannan bank account an wayi gari ba ma'aikacin banki sai ka je ya kawo ma form za ka buɗe account na banki ba, a wayarka kawai za ka buɗe kai amfani da shi. Don haka ni da kai, me muke yi da Facebook ɗinmu, me muke yi da Twitter mu, me muke yi da WhatsApp ɗinmu muke samun kuɗi? Me kake yi da Twitter ka, me kake yi da Instagram ɗinka? Tura hoto ko tura bidiyo, kallon Alinu ko kallon Ezanku ko kallon wancan da wancan da wancan da wancan. Lalle tabbas wannan ba zai kai mu ba, domin ko da kana yin wannan, ya zama na mutanen da suke following ɗinka da waɗanda kake following, ya zama na in suka ga wani abu na posting naka, ya zama na wani abu ne na business wanda zai ja ma Naira 5, Naira 10, Naira 20. A yau ina da platform ɗin da zai na baka Naira 10 kowane minti ɗaya, sanadin Instagram, sanadin Facebook, sanadin WhatsApp, sanadin Twitter. Ina da platform da zai na baka Naira 5, Naira 2, Naira 3, Naira 4, har kama da Naira 10 kowane minti ɗaya. In dai kaga ka daina samun wannan, to kai ne kaga dama ka ajiye wayarka haka. Don haka Mustapha Shida TV channel yau ta kuce, ta zo muku da abubuwa wanda ba ma yaɗa shi sai mun tabbatar, ba ma yaɗa shi sai mun shiga ciki, ba ma yaɗa shi sai mun fa'idantu da shi, sai mun nuna muku abin da ke ciki. A wannan bidiyo zan nuna muku babbar waya da na siya, da nake alfahari da ita ta sanadin wannan kasuwanci da nake yi. Domin kullum ba na riƙe Android phone ina face ina danna ta ne don ta kawo Naira 5. Idan ka tara Naira 5 yanzu ka ce Naira 5 din nan kaɗai sau 20 nawa kake da shi? Naira 10 sau 20 nawa kake da shi? Ina da business da yanzu nake yi, wanda duk ya yi rijista a ƙasa na, kai ma in ka zo ka sa wasu suka yi rijista a ƙasar ka, duk abun da wancan ya yi
ko da Amerika yake za ka na samun naira abun da duk ya fitar kana da naira kusan kaso 10 ko kaso 20. kaga idan ya fitar da 1,000 ni ina da naira 10, idan ya fitar da 500 ina da naira 5, ina da naira 10 in ya fitar da 500, in ya fitar da naira 1000 ma ina da naira 20. wannan abu ne wanda kai tsaye yana faruwa, babu ƙarya a ciki ko muna murai shi. don haka ba tare da na cika ku da surutu ba, zan nuna muku wayan a nan, zan kuma nuna muku fa'idodi da alat ɗin da ke cikin wannan fa'ida da muke yi yau da kullum. don haka kai ma ka fara, ba ka da matsala. za ka ga namba na a ƙasan wannan bidiyon, za ka ga links ɗin business ɗin da duk nake a wannan bidiyon. zan kirga business ɗin duka, kuma zan tura links ɗin su duka, ka jona su ɗaya bayan ɗaya, ba ka da matsala. kuma koyaushe ka taɓa ni mai baka ansa ne, ba ka da business ɗin kamar haka. ina yin business ɗin recharge and gateway, wanda business ne wanda muke sai da telecommunication. muna sharing kati, maimakon na ita sayan kati a banki a rinka cire mini charges. yau an waye gari kawai sai dai in hau recharge and gateway ina nan lodo kati kuma ba tare da an caje ni naira ba, kuma ina da riban da mai kati yake sayarwa a shago yake samu, ni ma shi nake samu. baya ga haka, sannan ina yin business din mula box, wanda kowane ranar duniya zan na samun naira 1,000 da naira 600. akwai wanda yan uwana suke samun wannan kudin, ko wanda yan uwana wanda ni na kawo suke samun naira 1,000 da naira 120 kowane rana, ko waɗanda na rijistar su suke samun naira 560 kowane rana, ko wanda suke samun naira 320 kowane rana, ko wanda suke samun naira 165 kowane rana. gwargwadon ƙarfinka, gwargwadon shigowar kuɗinka a social media. sannan akwai Blog24. Blog24 is a weekly business ne shi. Blog24 wannan business shi na Blog24 weekly ne. in kai nan take 1,000 ka za ka yi generating nata ta Google advert da za ka na yi. za ka na advert ne na Google share. Google share nan duk Google share da kai kana da naira 100. ka yi login kawai ka hau kana da naira 200. don Allah ne ya fi wannan daɗi? Facebook naka sau 100,000 nawa kai login, sau 1000 nawa kai login Instagram a rana, ka yi login Twitter ka ya fi sau 15 yau din nan, amma baka samu naira 5 ba. amma ni ba ranar da zan yi login akan Twitter na ban samu naira 20, naira 30, naira 50, naira 100 ba. wata rai na samu 500 ma zan sauka. so don haka Blog24 Google share ne da zai na baka 600 kowane rana. sannan ina da viral trend wanda ya hada Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram, duk zaka na samun kuɗi a ta wurinsu. Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube zaka na samun kuɗi a wurin kai tsaye. su ma kowane rana, kowane minti ɗaya duniya, in dai kana kan waya sai dai ka saka kowane bayan minti ɗaya duniya za ka samu naira 10. businesses din dukkan su ina yin su kuma ina samun kuɗi, kuma ina da team wanda za ka gani a WhatsApp channel ina Mustapha Shikar TV channel. idan ka je kan Facebook na za ka ga Mustapha Shikar TV channel, sannan ka zo kan YouTube ma za ka gani Mustapha Shikar TV. da haka a nan zan shiga cikin bidiyo domin nuna muku wannan wayar, kuma nuna muku